Ka san gidan Malam Umar a wannan titin? Gaskiya ana layi mai unguwa. Ban san wani Malam Umar ba. Yanzu shi Malam Umar din ina yake? A unguwar Hotoro layin masallaci. Hotoro layin masallaci. Allah ya ƙara girma. Ai ana haka lafiya lau easy. Abin da yake faruwa da West da mayan mulki sun haɗa kai da saraki. Saraki ya fara mamaya a cikin gidan nan. Idan muka sake zai mana illa. Madugu. Yanzu ne lokacin da ya kamata na je ne faɗa da saraki. Yanzu ne mutane za su tabbatar da cewar ba tsoron su kake ji ba. Kaga kenan muna buƙatar mutane uku kenan sai mun samu ƙarin mutum uku. Madugu. Ku gaya masu Madugu. Kullum kana kuraye na kana gudu kana ɓoye kanka. Yau ta haɗa. Ai idan kaga mutum yana guduwa to ya ga abun gudu ne. Gurnanin zaki ne yasa idan yayi duk inda abu yake dole sai mutum ya nemi mabuya. Kai kana kiran kanka da zaki amma kuma gashi kai gurnanin babu wanda ya buya. Kai Madugu bakin wutan da ya kankare tarawa iki. Ba daga wayar Zubairu ba. Ne zaki ne kuma gurnanin da ne kai kaji. Warai ko na ji tunda na ganka da yan kareri. Shine karfi na kenan. Warai ko. Uwarsa. Kuma sun maza marmari daga